ba na cewa yaran nan ba su da laifi ba su da kuskure, suna da laifi suna da kuskure, amma me ya jefa su cikin laifin ko kuskura? Lalacewar manyan su zama gaske mana daga yau su gani, daga lokacin da shugaba ya zama gaske na kasa dole kowa ya daidai su amma shugabannin da kowa an san farashin sa a Abuja su ne kuma za su zo su ja mutane wani kaza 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 kaza. Ya zanto kowane shugaba ne shi baya da farashin kuɗi, ba a sayi shi da kuɗi, tsayayye ne, magana ce ta haƙƙin jama'a ta, haƙƙin talakawa na, haƙƙin al'umma ta. Ba zan yadda ba a cuci jama'a ta, ba zan yadda ba a cuci addini na, ba zan dangantar da kaina, ba zan wulakantar da kaina. Magana ta riga ta tsaya, amma in dai mutane kawai za a tsaya shi kenan da sauransu. Ma'ana jinin da ya fi kowanne a raha shi ne jinin musulmi,